Sunana Ibrahim Yusuf Adam IROSTA, kai tsaye daga IROSTA TV 247 kallo babu iyaka. Muna kira ga al'umma cewa a nan jihar Kano saboda yanayin gari da yadda temperature ta canja da hazo haɗe da iska, ya kamata mutane su dinga amfani da mask saboda yawanci wannan iska tana shiga hancin mutum sosai, takan sa mura da tari. Don haka al'umma su amfani da wannan mask domin ya rage musu karfin iskar da ake yi a gari, saboda yanzu ko ina ka zaga za ka dinga ganin iska da safe da rana da daddare. To wannan mask din zai rage muku karfin shiga iskar hanci, saboda idan iskar ta shiga hanci sosai za ta daskare mutum, ka ji ya fara kakin majina ko ya fara tari, irin sainin na mura. To da haka muke bawa al'umma shawara na nan jihar Kano mu nemi wannan mask din domin zai rage mana wajen shakar iska yadda take zuwa da karfi. Mun gode. Ibrahim Yusuf Adam IROSTA. Likey